gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki daɗa ni zan ji muni daga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake jin ki zuciya ta bayin kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki haƙuri ki ji sako na da gake na rufe, inda gwani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Mu haɗa shi makanan mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san ba dalin shi. Cikin ganna zagayen ne mun ki jiki ya daɗe nazari kan abin da nake na san babu jayayya. Aikin san na sai ga wata yar magana in kika je ki gida ki tuna hanta, bana san rigima amma san ki yare mini hauta. To ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa ni na san zan ga soyayya. Allah ki kula ni dan na gaza ki hazani, so ne ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni zakir baki yo sayani, ki ɗaya zan wacce na ni mai kyawu na kamanni. Inda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na, to ai kin sai na so kuma ina so. To babu simi ba da fara da na ganki nake buri, ki zamto uwar ƴaƴa a gare ni cikon fari. Na san ki so na hakika ta da alƙawari, ba domin hari na saki kula da badan Allah nan Allah. Ni ban gaji ba tun da nake ban gaji ba, kin sani ki haƙuri ki gwada mini so karki min da jayayya. Midgate Mix. Beat Upton Records. Sauti daga areoblog.com.